Kana ganin yanzu ba su mutu ba kasancewar inda suke ba iska? Shi kenan mutuwa zafi. Ina so ku tabbatar da cewa ba a ɗauke wuta ko da su ɗaya ba a wannan yankin. Wai na ce da wannan abin kake tunanin a ceto gaba ɗaya waɗannan mutane? A yallaɓai, shi matakin farko. Shi wannan ɗin wanda irin ba magini da ya cilla kansa wannan cakwakiyar. Irin mutanen nan ne masu taurin kan tsiya ba sa jin magana. Wannan salon da muka ɗauka ba zai ba. Dole sai dai na shiga cikin gurin. Kai kowa ya fice daga nan. Kapta! Taimako! Kai ne kace mu roƙe ka za ka amsa mana. Mun zo gabanka a yanayi na ƙasƙan da kai. Ka kawo mana agajinka. Domin albarkacin masu albarka mutanenka na ƙwarai. Taimako! Sabon kamce na musamman daga kamfanin ku mai farin jini. Sultan Masu Burbuda!